A daidai lokacin da ake ci gaba da alhinin mutuwan sarkin gobir a hannun 'yan bindiga, tuni jagororin al'umma sun fara tura sakonnin ta'aziyyansu da kuma tsokacinsu. Kafin mu je kan abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce kan wannan kisa, ga tsokacin wasu malamai kan wannan ta'addanci. Amma wallahi tallahi ya ku gwamnonin musamman arewacin Najeriya, muna kira da babban murya ku kalli wannan matsalar da kyau, ko kuma jira. Dan Allah ba zalimi bane. Sarakunan namu za a zo amma wannan cin mutuncin kuna kallo? Madafan ikon na hannunku matsala din. Abu na biyu, ku yi haƙuri. Wallahi ina ganin ba za mu iya ba mu yi wannan karatun mu tashi haka kawai mu miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga yan uwa musulmi ne duniya gabaki ɗaya ba, musamman game da abin da aka yi a jihar Sokoto wa'annan 'yan barayin daji din. Ilo sun ku sun gani a baya